mana yawa cikin kasa. Gara mu yi aikin Allah, kada mu yi wasa. Ko da jarabobi sun yi mana yawa cikin kasa. Wana Gara mu yi aikin Allah, kada mu yi wasa. Domin lokaci ma tana zuwa na Allah zai tambaye kowa. Gara mu yi aikin Allah, yawa kada mu yi wasa. domin lokaci ma tana zuwa na Allah zai tambaye Masu kowa. bi Gara mu yi aikin Allah, kada mu yi wasa. ko da yunwa ne dai mana yawa cikin kasa. Gara mu yi aikin Allah, kada mu yi wasa. Ayya masu ko da yunwa ne dai mana yawa cikin kasa. Gara mu yi aikin Allah, kada mu yi wasa. Ayya masu bi Lokaci ma tana zuwa da Allah zai tambaye kowa. Gara mu yi aikin Allah, kada mu yi wasa. bandara gonce. Lokaci ma tana zuwa da Allah zai tambaye kowa. Gara mu yi aikin Allah, kada mu yi wasa. Ko an salamta mana domin sunansa cikin kasa. Gara mu yi aikin Allah, kada mu yi wasa. Ko an salamta mana domin sunansa cikin kasa. Gara mu yi aikin Allah, kada mu yi wasa. Domin lokaci ma tana zuwa da Allah zai tambaye kowa. Gara mu yi aikin Allah, kada mu yi wasa. Domin lokaci ma tana zuwa da Allah zai tambaye kowa. Gara mu yi aikin Allah, kada mu yi wasa. Ko an zage mu domin sunansa cikin kasa. Gara mu yi aikin Allah, kada mu yi wasa. Ko an zage mu domin sunansa cikin kasa. Gara mu yi aikin Allah, kada mu yi wasa. Domin lokaci ma tana zuwa da Allah zai tambaye kowa. Gara mu yi aikin Allah, kada mu yi wasa. Domin lokaci ma tana zuwa da Allah zai tambaye kowa. Gara mu yi aikin Allah, kada mu yi wasa. In kowa ya yi mai kyau a cikin duniyan nan yawa. Koya yi wa kansa. Yara ka yi mai kyau. Kowa ya yi mai kyau a cikin duniyan nan yawa. Koya yi wa kansa. Magan ka gaye. Ba dole ba ga wanda Ba dole ba. mai hankali sai yi aikin Allah. Sai mai hankali. Ba dole ba ga wanda Laifin ko. mai hankali sai yi aikin Allah. In kana shirya mugunta a cikin duniyan nan ɗanwa. Koya yi wa kansa. Kina shirya mugunta a cikin duniyan nan yarwa. Koya yi wa kansa. Koya yi wa kansa. Ba dole ba ga Wanda wanda yake. mai hankali sai yi aikin Allah. Kara aikin Allah. Ba dole ba ga Wanda wanda yake. mai hankali sai yi aikin Allah. Kana taimakawa mutane a cikin duniyan nan ɗanwa. Koya yi wa kansa. Yara ka yi mai kyau. Kina taimakawa mutane a cikin duniyan nan yarwa. Koya yi wa kansa. Magan ka gaye. Ba dole ba ga wanda Ba dole ba. mai hankali sai yi aikin Allah. Sai mai hankali. Ba dole ba ga wanda Laifin ko. mai hankali sai yi aikin Allah. Sai mai hankali. Kana shirya alheri wani yana shirya ma mugunta. Koya yi wa kansa. Kina shirya alheri wadda tana shirya miki mugunta. Koya yi wa kansa. Koya yi wa kansa. Ba dole ba ga Wanda wanda yake. mai hankali sai yi aikin Allah. Kara aikin Allah. Ba dole ba ga Wanda wanda yake. mai hankali sai yi aikin Allah.
kana shirya ma alheri shi kuma yana shirya ma mugunta in za ka ga mutu kana shirya ma alheri shi kuma yana shirya ma mugunta mai shirya alheri na yesu ne mai shirya mugunta na shaida mai shirya alheri na yesu ne mai shirya mugunta na shaida. Tunaninsa a duniya tunaninsa ya karkashe mutane zaka ga wani tunaninsa a duniya tunaninsa ya kaunaci mutane mai kaunaci mutane na yesu ne mai karkashe mutane na shaida mai kaunaci mutane na yesu ne mai karkashe mutane na shaida. Kamar yana kaunarka kaunarsa baki ne kawai za ka ga wani kamar yana kaunarka kaunarsa baki ne kawai mai kauna zuciya na yesu ne mai kauna baki na shaida mai kauna zuciya na yesu ne mai kauna baki na shaida. Idan makwabcinka yana neman taimako kai da kake da shi sai ka taimake shi. Idan makwabcinka yana neman taimako kai da kake da shi sai ka taimake shi. Wannan kaunan ba na gidanka ne kawai ba, wannan kaunan ba na yarenka ne kawai ba, wannan kaunan ba na gidanka
ne kawai ba, wannan kaunan ba na yaren ka ne kawai ba. Kowa yake da sani ya sani. Kun je yawa Bisa bukatar makocinsa ba. Samsam bai Kowa sani yake ba. da sani ya sani. Kaji Bisa bukatar makocinsa ba. Har mu manta Yesu ya ce mu nuna kauna, kada mu nuna bambanci ko wariya. Har mu manta Yesu ya ce mu nuna kauna. Kada mu nuna bambanci ko wariya. Ko Ibo da Yoruba mu hadu, sai mu nuna wa juna kauna. Ko Ibo da Yoruba mu hadu, sai mu nuna wa juna kauna. Wannan kaunan ba lalle sai yaren ka Ibo ba, wannan kaunan ba lalle sai yaren ka Yoruba ba, wannan kaunan ba lalle sai yaren ka Ibo ba, wannan kaunan ba lalle sai yaren ka Yoruba ba. Kowa yake da sani ya sani. Kun ji yawa Bisa bukatar makocinsa ba. Samsam bai Kowa sani yake ba. da sani ya sani. Kaji Bisa bukatar makocinsa ba. Har mu manta Yesu ya ce mu nuna kauna, kada mu nuna bambanci ko wariya. Har mu manta Yesu ya ce mu nuna kauna. Kada mu nuna bambanci ko wariya. Ko musulmai da Kirista mu hadu, sai mu nuna wa juna kauna. Ko musulmai da Kirista mu hadu, sai mu nuna wa juna kauna. Wannan kaunan ba lalle sai musulmi kawai ba, wannan kaunan ba lalle sai Kirista kawai ba, wannan kaunan ba lalle sai musulmi kawai ba, wannan kaunan ba lalle sai Kirista kawai ba.